labaran barka da asuba. To gwamnati jihar Kano ta fara yin ƙarin girma ga ma'aikatan ƙananan hukumomin jihar nan guda 44. Za a ji cewar majalisar tawa ta amince da ƙudurin dokar hukumar hukunta masu aikata laifukan zaɓe ta Najeriya. Hukumar zaɓe ta ƙasa ta ce mutane rabin miliyan ne suka rijista katin zaɓe ta intanet a cikin makonni 2 da fara aikin. Da ƙetare mutanen da suka mutu sakamakon tarzoma ta ɓarke a ƙasar Afirka ta Kudu ya ƙaru zuwa 72. Musaro assalamu alaikum wa rahmatullah, gari ya waye. Yau take Laraba 4 ga watan Zulhijja shekara 1442 bayan hijira ta fiyen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madinatul Munawwara. 14 kenan ga watan Yuli na shekara 2021 miladiyya. Sunana Abdulmumin Abubakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki Binta Abdullahi Fulani. Gwamnatin jihar Kano ta fara yin ƙarin girma ga ma'aikatan ƙananan hukumomin jihar nan guda 44 da yake buɗe ƙaddamar da aikin ƙarin girman. Kwamishinan ƙananan hukumomi na jihar Kano Alhaji Murtala Salagaro ya ce matakin wani bangare ne na ƙoƙarin da gwamnati ne ke yi na inganta walwalar ma'aikata. Kwamishinan, wanda ya samu wakilcin babban sakataren ma'aikatar Alhaji Ibrahim Ahmad Sagagi, ya ce gwamnatin Kano na biyan ma'aikata albashi duk da kalubalen tattalin arziki da ƙasa ke ciki. Shi ma daraktan kula da sashen yin ƙarin girma na ma'aikatar Alhaji Yunusa ya ce kimanin za a yi ƙarin ne ga mutanen da suka kai 2,000 ma'aikata waɗanda ake sa ran za a yi musu ƙari a yayin shirin. To daga nan Kano kuma bara mu tsallaka zuwa jihar Kaduna, inda kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Kaduna Samuel Arwan ya ce kawo wannan lokaci yan fashin daji sun halaka mutane 222 sannan kuma suka sace guda 774 tare da jikata guda 226 waɗanda suka haɗar da mata da kuma ƙananan yara a zango na biyu na shekarar da muke ciki a jihar ta Kaduna. Kwamishinan ya bayyana haka ne lokacin da yake gabatar da rahoton tsaro na zango na biyu na shekarar da muke ciki a jiya. Kazalika ya ce 'yan fashin daji sun ci zarafin mata guda 20 daga tsakanin watan Afrilu zuwa Yunin bana. A cikin bayanan da ya fitar ya bayyana cewa mutane 159 da aka halaka sun fito daga shiyar Kaduna ta tsakiya, waɗanda suka haɗar da birnin Gwari da Giwa, sai Igabi da Cikun da kuma ƙaramar hukumar Kajuru, yayin da guda 54 suka fito daga shiyar Kaduna ta kudu. Sai dai kuma ya ce a wannan tsoki ba a samu asarar rai ko guda ɗaya ba yankin Kaduna ta arewa. Bugu da ƙari ya ce jami'an tsaro sun samu nasarar halaka 'yan bindiga guda 87, sannan kuma jami'an tsaro na DSS suka kama guda 24. Majalisar Dattawa ta amince da dokar kafa hukumar hukunta aikata laifukan zaɓe a ƙasa, wadda idan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sanya mata hannu za ta kasance mai wuƙa da nama wajen yin bincike tare da gurfanar da masu aikata laifukan zaɓe a ƙasar nan. ƙudurin dokar ya tsallake gaban zauren majalisar dattawa ne bayan an yi masa karatu na 3 a yayin zaman 'yan majalisar na jiya. Hukumar da za a samar tana da ikon nadawa tare da samun ƙwararrun masu bincike da kuma ƙwararru a ɓangaren gurfanar da masu aikata laifi. Shugaban kwamitin majalisar dattawa mai kula da ayyukan hukumar zaɓe ta ƙasa INEC Sanata Kabiru Gaya ya ce samar da hukumar abu ne mai mahimmancin gaske, kasancewar hukumar zaɓe ta ƙasa ba ta da isassun ma'aikatan da za ta iya amfani da su wajen gurfanar da waɗanda suke aikata laifukan zaɓe a faɗin rumfunan zaɓen ƙasar nan guda 119,973. Bugu da ƙari, Sanata Kabiru Gaya ya ce ƙudurin dokar zai taka muhimmiyar rawa wajen rage aikata laifukan zaɓe a ƙasar nan. To wani bangaren kuma abubuwan da dokar hukumar hukunta aikata laifukan zaɓe ta ƙasa ya kunsa sun haɗar da ɗaurin shekaru 10 ko zaɓin biyan taron naira miliyan 20 ko kuma haɗawa mutum duka guda biyun ga dukkan wanda aka samu da laifin yin kalaman ɓatanci ko tundara jama'a ta bangaren da ya shafi ƙabilanci ko addini ko nuna wariya da rashin tsaro da kuma taya tarzoma a yayin zaɓe. Kazalika dokar ta yi tanadin ɗaurin shekaru 20 ko biyan taron naira miliyan 40 ga duk wani ɗan takara ko wakilin jam'iyya da aka samu da laifin ɓatawa ko satar kayan zaɓe kafin da kuma yayin ko kuma bayan zaɓe ba tare da samun wani izini ba. Bugu da ƙari, dokar hukumar hukunta masu aikata laifukan zaben ta ƙasa da majalisar dattawa ta amince da ita a jiya ta yi tanadin ɗaurin shekaru 15 ga duk wanda aka samu da laifin yin jirwaye mai kamar wanka domin jan hankalin mai kada ƙuri'a a lokacin da ake yin zaɓe. Sannan kuma ta yi tanadin ɗaurin shekaru 3 ga duk wani ma'aikaci da aka samu da laifin jan hankalin mai yin zaɓe kai tsaye ko kuma ta wata fuska.
har wa yau dokar wadda shugaban ƙasa zai sanya wa hannu ta yi tanadin ɗaurin shekaru 20 ba tare da zaɓin tara ba ga duk wanda aka samu da laifin yaɗa wasu bayanai wanda za su yi wa 'yanci da ko martaba tare da haɗin kan ƙasar nan lahani. Kazalika dukkanin wani jami'in zaɓe da aka samu da laifin hana masu yin zaɓe kaɗa ƙuri'a ko kuma hana ƙirga wata halastacciyar ƙuri'a da aka kaɗa zai fuskanci hukuncin ɗaurin shekaru 10 a gidan gyaran hali. A nan kuma shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta Farfesa Mahmud Yakubu ya ce hukumar ta karɓi bayanan masu neman yin rajistar katin zaɓe ta intanet har guda 542,576 a cikin makonni biyu na farko da fara aikin ci gaba da rajistar masu kaɗa ƙuri'a da aka fara a ranar 28 ga watan Yunin da ya gabata. A cewarsa mutane guda 456,909 sabbin masu rajista ne yayin da guda 85,667 suka nemi canza musu katin zaɓe ko kuma a sabunta musu bayanansu. Yakubu ya bayyana hakan ne yayin ganawarsa da kwamishinan hukumar zaɓe a birnin tarayya Abuja jiya. Ya ce daga cikin masu rajista ta intanet guda 542,576 guda 356,777 wanda ke wakiltar kashi 66 cikin 100 na mutanen matasa ne masu shekaru tsakanin 18 zuwa 34 sai kuma guda 134,719 masu shekaru tsakanin 35 zuwa 49. To shugaban tarayyar kasar nan Muhammadu Buhari ya ce har yanzu Najeriya ƙasa ce take kan tudun mun tsira duk wanda irin kalubalen da ake samu nan da can a bangarorin Najeriya. Shugaban kasar ya bayyana haka ne lokacin da yake karɓar rahoton taron da aka shirya game da sha'anin tsaron kasar nan a ranar 26 ga watan Mayun bana wanda zauren majalisar wakilai ya gabatar masa ga ƙashin kakakin majalisar da Femi Bajabiya Mila. Shugaban kasar ya yi amfani da wannan dama wajen jan hankalin shugabanni da su kasance masu girmama al'umma tun daga matakin ƙasa zuwa na ƙololuwa wanda hakan zai ba wa jama'a damar zaben wanda suke muradi ba tare da nuna wani bambanci na siyasa ko kuma addini ba. Shi ma nasu jawabin kakakin zauren majalisar wakilai ta ƙasa Femi Bajabiya Mila ya gode wa shugaba Buhari game da goyon bayan da ya nuna kan babban taron tsaron na ƙasa da majalisar ta shirya wanda ya ce rahoton da suka gabatar masa ya kunshi ɗansu shawari guda 7 da ke buƙatar ɗaukar mataki daga ɓangaren majalisa yayin da kuma guda 19 ɓangaren zartarwa zai aiwatar da su. Ana zargin dakarun sojin ƙasar nan da halaka wani ɗan kasuwa mai suna Felix wanda aka fi sani da Tiger da wasu 'yan kasuwa guda 2 da ba a san ko su waye ba yayin wani artabu tsakaninsu da 'yan kasuwar a kasuwar Ladipo da ke jihar Lagos. Shaidun gani da ido sun faɗa wa jaridar Punch cewa wani jami'in soja da kuma dogarinsa sun ziyarci kasuwar a ranar Talata domin sauya kayayyakin da suka siya daga hannun wani ɗan kasuwa. To sai dai kuma akan hanyar su ta fita 'yan kasuwar waɗanda suke bakin kofar kasuwar suka nemi su biya naira 200 a matsayin kuɗin shiga ta kofar da suka yi to sai dai kuma sun ki ba su kuɗin wanda hakan yasa suka fara yi musu tsiwa. Daga baya dai sojan ya gayyato abokan aikinsa inda nan take suka harbe wasu 'yan kasuwar sai dai kakakin rundunar sojin sama ta ƙasa Edwin Gobquat ya yi kirarin cewa sojan ya je kasuwar ne domin karɓar bashi a lokacin da rikicin ya barke. To ita kuwa jami'ar Ignatius Ajuru da ke birnin Fatakwala jihar Rivers ta dakatar da ɗaya daga cikin malamanta mai suna Godwin Olai bayan fitar da wani sautin murya wanda wasu ɗalibai suke zargin cewa ya nemi su fashi kuɗi domin ya taimaka musu wajen rubuta kundin bincike kan abubuwa da ɗalibai yake yi kafin kammala makaranta. Mataimakin shugaban jami'ar Farfesa Ozo Mekori Indimele shine ya bayyana haka a shafin sa na Facebook a jiya. Indimele ya ce daga cikin sautin murya da ɗaliban suka naɗa sai zargin cewa malamin ya buƙaci a biya shi naira 70,000 daga ɗaliban ajin ƙarshe domin ya taimaka masu wajen samun nasara. Daga nan ya bayyana cewa yanzu aka an tura al'amarin gaban kwamitin ladabtarwa na jami'ar domin yin bincike. A nan kuma mahukuntan jami'ar jihar Legas da ke yankin Akoka sun ce akwai alamun ɓullar sabuwar nau'in ƙwayar cutar coronavirus a cikin harabar jami'ar. A cikin wata sanarwa da ta wallafa a shafin ta yanar gizo ta ce akwai karuwar masu harbuwa da cutar da ake samu a cikin jami'ar. A halin yanzu mahukuntan jami'ar sun ce saboda halin da ake ciki dole ne za a rika tura masu samun daukin gaggawa cibiyoyin kiwon lafiya da ke jihar. Jami'ar ta yanke kwanan wannan shawarar ne domin kare sauran ɗaliban jami'ar da ka ci gaba da yaduwar annobar. To ita kuwa gwamnatin tarayya ta bayyana cewa tana sa ran yin allurar rigakafin COVID-19 har guda miliyan 41,282 da guda 770 nan da ƙarshen watan Satumbar wannan shekara. Babban daraktan hukumar kiwon lafiya matakin farko ta ƙasa Dr. Faisal Sha'abu ne ya bayyana haka
yayin ganawarsu da manema labarai jiya ya ce rigakafin sun haɗa da na Oxford AstraZeneca da Pfizer BioNTech da kuma Moderna da kuma kamfanin Johnson & Johnson kenan, ya kuma bayar da tabbacin cewa gwamnati ta tara dukkan kayan da ake bukata domin alkintawa da kuma raba rigakafin a dukkan lungu da sako na Najeriya. Ana sauraron labaran barka da asuba kai tsaye da kanan mita 93.1 Arewa Radio tashar Hausa Zalla mai sauraro na da damar kallon labaran kai tsaye ta shafinmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Kazalika mai sauraro na damar bayyana ra'ayinsa kan labaran da ake ji ta shafukan namu na Facebook da kuma WhatsApp akan 0908171715 yanzu za mu tsallaka kasashe na ƙetare farawa da nahiyar Afirka. Akalla mutane guda 72 ne suka mutu kawo yanzu sakamakon tashin hankali da ya mamaye wasu sassan Afirka ta kudu tun lokacin da aka tsare tsohon shugaban kasar Jacob Zuma a makon da ya gabata. Wannan ya hada da mutane guda 10 da aka kashe a cikin turmutsutsun da ya faru yayin sace-sace da aka yi a daren jiya a wata cibiyar kasuwanci da ke Soweto. Kusan mutane 800 aka kama tun bayan barkewar rikicin wanda ya fara ranar Alhamis da ta gabata. Yanzu haka dai an girke jami'an soji domin taimakawa 'yan sanda da abin ya fi karfin su. Shugaban kasar Cyril Ramaphosa ya bayyana tashin hankalin a matsayin mafi muni da rabon da aka yi irin satin shekarar 1990 kafin kawo ƙarshen mulkin wariyar launin fata. To a sauran sassan duniya kuwa ma'aikatar shari'a ta Amurka ta ce an tumi wasu 'yan kasar Iran su hudu da laifin yunkurin yin garkuwa da wata 'yar jarida da ke zaune a birnin New York. Duk da cewa ba faɗi suna waɗanda ake zargin ba, amma an bayyana sunan 'yar jaridar da Mashin El-Janad, wata marubuciya kuma haifaffiyar ƙasar Iran. Masu gabatar da ƙara sun ce gwamnatin Iran ta nemi yaudarar 'yar jaridar da ke zaune a birnin New York zuwa wata ƙasa domin cin zarafinta. Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci. Babbar darakta a cibiyar kasuwanci ta duniya Dr. Ngozi Okonjo-Iweala ta yi kira ga kasashe na duniya da su ware kuɗi da ya kai dalar Amurka miliyan 50,000 domin ganin an samu rigakafi ga al'ummar duniya ga baki ɗaya kaso 40 na al'ummar duniya, inda ta bayyana wannan matakin zai taimaka kwarai da gaske wurin farfadowa da halin tattalin arziki da ake ciki a duniya. Okonjo-Iweala ta bayyana haka ne a jiya Talata, inda ta bayyana cewa akwai buƙatar a ƙaro samun rigakafi domin akwai ƙarancin rigakafi, inda ta bayyana cewa hatta asusun bada lamani ya bayyana cewa idan aka yi wannan matakin to zai taimaka wurin ganin an farfado da matsalolin da ake fuskanta na durƙushewar tattali a duniya gabaki ɗaya. Za ku saurari labarin wasanni. To kasar Australia ta lallasa Najeriya da ci 108 da kuma 69 a ci gaba da shirye-shiryen tunkarar gasar Olympics da za a yi can Tokyo. Najeriya dai a baya ta samu nasara ne a kasar Amurka wasan da suka fafata domin tunkarar gasar Olympics da suke yi. 'Yan wasan kwandon dai sun ci gaba da samun nasara har sau biyu, sai dai kuma a jiya sun samu rashin nasara. Ga ci gaban wasu labaran na wasanni. Shahararren dan kwallon tennis Roger Federer a jiya Talata ya bayyana cewa ya janye daga gasar Olympics ta Tokyo mai zuwa domin ya samu lokaci sosai wajen kula da raunin da yake fama da shi a gwiwarsa. Dan wasan wanda ya nasarar lashe kyautar Grand Slam har sau 20 a tarihi ya yi rashin nasara a hannun dan wasa Hubert Hurkacz a wasan dab da na kusa da na karshe a gasar tennis ta Wimbledon. Federer mai shekaru 39 a duniya wanda bai taba samun nasarar lashe kyautar sarka ko kwaya ɗaya ba a gasar Olympics ya sha fama da jinya a shekarar da ta gabata, inda har sai da aka yi masa aiki sau 2 a gwiwar tasa. Idan muka jiyo duniyar kwallon kafa kuwa, sama da magoya baya 100 ne daga nahiyar Turai suka shigar da takardar koke wacce take kira da a maimaita wasan karshe da aka fafata tsakanin kungiyar kwallon kafa ta kasar Ingila da kuma kungiyar kwallon kafa ta kasar Italiya a gasar Euro ta shekarar 2020, gasar kasashen nahiyar Turai, wadda kungiyar kwallon kafa ta kasar Ingila ta rashin nasara a hannun kungiyar kwallon kafa ta kasar Italiya a bugun daga kai sai mai tsaron raga bayan tashi wasa 1-1 a babban filin wasa na Wembley da ke Ingila a daren ranar Lahadi, inda dan wasan kungiyar kwallon kafa ta kasar Ingila Luke Shaw ya zira kwallon farko a cikin mintuna 2 farko da fara wasan. Daga bisani kuma kungiyar kwallon kafan ta kasar Italiya ta yi dukkan mai yiwuwa wajen dawo da kanta cikin wasan ta hannun dan wasan bayan ta Leonardo Bonucci bayan dawowa daga hutun rabin lokaci. A fagen cinikayya da musayar 'yan wasa kuwa, dan wasan gaba na kungiyar kwallon kafa ta Chelsea dan asalin kasar Faransa Olivier Giroud na dab da rattaba hannu akan yarjejeniya da kungiyar kwallon kafa ta AC Milan, yayin da kungiyar kwallon kafa ta Manchester United ta shiga zawarcin dan wasan bayan na kungiyar kwallon kafa ta Napoli dan asalin kasar Italiya Giovanni Di Lorenzo. Muhammad Fadil Salihu, Arewa Radio. Sai kuma hasashen masana yanayi.
Da ranar yau hasashen masana ne ya bayyana cewa Bichi da ke jihar Kano zai kasance cikin zafin rana akan ma'aunin Celsius 31, yayin da Zaria da ke jihar Kaduna da Maiduguri da ke jihar Borno har ma da Lokoja da ke jihar Kogi za su kasance cikin gajimare akan ma'aunin Celsius 28 zuwa 30. Idan muka leƙa yankin kudu yana gwa da ke jihar Bayelsa zai kasance cikin ruwan sama akan ma'aunin Celsius 28, yayin da Owerri da ke jihar Imo da kuma birnin Badin da ke jihar Oyo za su kasance cikin gajimare akan ma'aunin Celsius 27. Idan muka bar gida Najeriya kuwa birnin Lome da ke kasar Togo zai kasance cikin gajimare akan ma'aunin Celsius 29, yayin da birnin Khartoum da ke kasar Sudan zai kasance cikin hasken rana akan ma'aunin Celsius 35. Tunu saro da haka ne labaran ya kammala, sai dai kafin mai sallama ga Binta da jerin muhimman kanunsu. Tun da farko an ji cewa gwamnatin jihar Kano ta fara yin ƙarin girma ga ma'aikatan ƙananan hukumominta. Majalisar Dattawa ta amince da ƙudurin dokar hukumar hukunta masu aikata laifukan zaɓe. Hukumar zaɓe ta ƙasa ta ce mutane 500,000 ne suka yi rajistar katin zaɓe ta intanet a cikin makonni 2 da fara aikin. Daga ƙetare kuwa, mutanen da suka mutu sakamakon tarzoma da ta ɓarke a ƙasar Afirka ta Kudu ya ƙaru zuwa mutane 72. Mai abu shi ke ci da rana. Mai abu shi ke ci da rana, karin maganar ke nan a wannan rana ta Laraba daga ita sai Alhamis. To madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa rediyo mita 93.1 zangon FM, Abdullahi Fawala ne mashirin labaran kamar yadda aka ji. Sunana Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa rediyo a zangon FM.